ba. Aibu, ina gaje. Abin da ya sa na kira ka waje, ka san ina ta ka sai a hankali yadda zai. To, ina roƙon Allah da sunayensa guda 99 malamin nan Allah ya sa masa albarka, Allah kuma ya saka masa alheri da ya saka akan hanya. Sannan abu na biyu, ka riƙe amana kayan mutane da aka baka faru. Sannan ka guji duniya, ka guji 'yan duniya abokai marasa kirki lalatattun abokai, ka guje su kar ka haɗa mu'amalar ka da su. Insha Allah za a ce yawa. Inda dama duk abin da kuka samu muna kokari mu gani hanyar tunda shi ne nasarar mu. Ina ma fatan alheri. Ina ma fatan alheri. Yanzu ina so zan je in karɓi mashin din da yake a ce mu zo da yamma. Haka. To insha Allah in na karɓo zan zo sai na kawo da samu alheri. Yanzu ko wannan sai babu da sai ai kokari a jiho. Shi ta ya faru kika shigo da bacin rai. To ajiyar da aka yi na da halin autan ne. To, ya yi ta auta. Taho, in zo da auta. To haka kawai kike bata rai? Menene? Me ya fara ita ne? Ni ba a gajiya muka da kuma ba a ƙasa muka tawo. A ƙasa kuma? Kuɗin ya tun shekarun jiya. To me yasa ba ku faɗa ba? Ya abin da yasa ban gaya maka wani ta yi yawa. A kwantar da hankalinka. Ai ɗawainiya ta yi yawa. Ba komai Allah zai rufe asiri. Ba komai amma ni ai fata na Allah ya kawo mafita ma in ci gaba ɗaukar dukkan ɗawainiyar cikin gidan nan. Amin ya rufe. Allah ya rufe asiri. Amin ya Kuma ya ce maka kuɗin makaranta an ba ka fi za a kore mu. Maganar kuɗin makaranta aka fara yanzu? Mutum bai sai yawan da aka maka. Ke kuma me yasa kike faɗan magana haka? Ya kamata ki dinga gaya mu ko kuma ki gaya wa ɗan uwanki. Sai mu san yadda za a yi a gaya mishi. Kin ɗaga mishi hankali yanzu. To na ga dai mama in nan kai miki ko na gaya mata ai dai shi za a faɗa wa. To Allah ba mu yadda za mu yi. Amin kuma insha Allah za a ga yadda. Allah ba mu fita. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannan Yawa malam barka da zuwa. Na rija. Ya aiki alhamdulillah. Masha Allah. Ya fari. sunana Adam Musa. Ya su Safiya. Da Adam. Dama malam a game da kuɗin makarantar kannina ne wallahi. Na ga sun koma gida kuma shi ne nace bari na zo dan Allah na bada hakuri kamar yadda aka saba taimaka mana a game da kuɗin makarantar nan wallahi yanzu ma malam abun bai samu bane na yi kokari na gade an biya hakan bai samu. Kwarai da gaske ban ka tsanzarin ka ba. Ni ne nace su je gida saboda harkar makaranta kaga wancan tambun ba su biya ba sakantan ma gashi ba su biya ba ga kuma yanzu an shigo ta tam za a yi kwalfai. To wannan shine yasa nace da su gaskiya da na bas su zauna a makaranta ba su biya kuɗi ba. Gwara su yi hakuri su tafi gida. Idan suka je gidan wataƙila a ganin muhimmancin abin sai a zo a biya kuɗin kwalfai. Saboda kuɗin kwalfai kuɗi ne wanda shi zai sa idan sun ci gwamnati ta biya musu ne ko. Ni kwallon ta yi tsada. Yanzu idan sun ga yawan kuɗin wannan na kwalfai da ba su kai sun kawo ba. Kuɗin ne ku yanan nan haka kaga idan ba su biya ba kuma wancan sai zama tashin hankali wajen biya. To shi yasa nace da su su je gida su yi wannan. Wallahi malam dama akwai matsaloli da dama cikin gida muna matsananciyar rayuwa. Mahaifinmu ya rasu mama ba lafiya. To duk uzurin gidan na kaina ne da kuɗin makarantarsu da abin da za a ci duka ya wuya ne mahaifinmu ya jima da rasu. La hawla wala quwwata illa billah. Kaga ko gurin aiki na je. Sai ka ga na je na da wani sa'in ba a samu komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi Allah ya gafarta masa Allah ya yafe masa ita kuma Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. To shikenan. So yanzu da wannan abun yake zan iya kokari na dai kudin makaranta na baya tun da dama na makaranta ne kuma ka san kudin makaranta kala biyu ne akwai na makaranta akwai na waje to wannan na makaranta da ba na okiya ne da upkeep ne na makaranta wanda ake gyara makaranta su aizal da ake wanke musu ban daki tsintsiya da sauransu to wannan kuma ya wuce amma wannan shi kuma na kwalfayin kaga ba namu bane dole duba za a je a yi musu rijistar da za su jarabawa to amma kuma ga date ya kusa karewa amma yanzu ba komai insha Allah zan iya wata a juna zan biya musu
saboda wannan lalurar da kake ciki ta gyatuma ba lafiya. Na gode mana, Allah saka da alheri. Na gode, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Na gode da wannan taimakon da kan. Na ji na gode. Sa ƙara lafiya da nisa. Na gode shi ke ma. Ce su dawo makaranta su ci gaba. Masha Allah. Su dawo makaranta. Na gode ma. Dawo makaranta. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Ba ku mai kanka ba ku mai kanka. Na gode ma. Allah ya taimaka. A gaishe su a gaya musu su dawo makaranta. Na gode. Su dawo su ci gaba. Ba ku mai sha Allah ya taimaka. Allah ya ƙara lafiya. Ba ku. Hello? Na shirya tun da zan ina jiran ka. Ina cikin gida. Ok, kana waje? To bari na zo. Anti ya zo ni na tafi. Wai ana miki magana kina ji kin share mutane. Ya yi kyau sanyi. Sun ba wani ne fa. Kawai da yake mamaye shi kawai. Faɗa min mana me yake da miki? Wallahi yunwa ne ke ji kina kallon ma ga makaranta ma abin da Ki shiru kan mutaci. Kin ga da za ka muka fita da muka dawo ma ba a ba mu. Sai ki hakuri kin ji umma? Ki shiru. Ki hakuri umma kin ji hakuri. Ya Allah. Ya Allah ka buɗa. Allah ka taimake. Allah ka rufa mana asiri. Mafi ƙarfin wannan matsalar da muke ciki. Saboda tsabar ke raina mutane hankali. Tan da ina nan wajen ina ce. Tan da idan kin san ba za ki zo ba ki ce min ba za ki zo ba ma hankali. Banda kin raina mutane hankali. Ki duba wai ki kira nawa na miki. Iya kira nawa na miki ki duba wai. Ba gani na zo ba? Ko ma jima ni ba gani na zo ba? Me yasa za ki daga waya ta ki bata mun lokaci? Awa ta nawa a nan wajen? Ban sani ba. To yanzu dai ba wannan ba. Ki zo mu tafi sati biyu zaki. Maza mu. Sati biyu? Eh. Magana. Assalamu alaikum likita. Me ya faru? Yanzu ya ake ciki a jikin ɗan wata. To ka zo maka bayani abubuwan da ya faru. Na je na duba ta, na yi mata tesis. Abin da na gani shine akwai malaria a tattare da ita, akwai kuma ulcer ya yi chronic a jikinta, sannan kuma tana da malaria a jikinta. Kuma abin da na bincika a tattare da ita akwai kamar karancin jini. So to tesis din da na yi mata za a bata magungunan da ya kamata a bata, sannan na jinin ma za a gaya muku abin da ya kamata ku bata tana ci kowane lokaci saboda ya dan kara mata jini da sosai. Saboda haka ba wani damuwa, ka kwantar da hankalinka. To likita na gode. Yanzu
yanzu ne ake cikin likita ki taimake ni dan Allah ne ki taimake ni. Ya za ka zo ka ce in taimaka maka mara lafiya ne haka muke ai ba za a samu kuɗi ba ko? Kuma magungunan nan siya muke yi. Wallahi su biyu suka rage mu. Gaskiya taimaka min dan Allah ina cikin matsala. Kuɗi ka zo ka ɗauki kanuwar ka da magani amma ba haka ba sai dai ku tafi gaskiya ni ba zan ba da magani kyauta ba. Agani ba zai yi taimake ka ba saboda mu ma kanmu maganin nan muke siya kuma in haka muke ai kuma ba za mu samu siya maganin nan ba ko? Gaskiya na yi maka iya abun da zai maka a wannan situation din da ake ciki ka ce in maka abu kyauta gaskiya ba zan iya ba ka yi hakuri. Ya hakuri ba zan iya ba. Dan Allah ki taimaka. Iya abin da zan iya kenan na faɗi maka bayan Allah. Wa alaikum salam. Sauka ya kasuwa. Alhamdulillah. Ya kuma ne kuna yayin miki karo. Ya zo na yi mishi aiki anti kuma na duba kanuwan shi da ya kamata na mata duk wani treatment da ya kamata in mata sannan yanzu yana gaya min cewa baya da kuɗi kuma kin san yanzu rayuwar nan ba zai yi in ce dole zan mishi aiki haka ba na iya kokari na. It's okay. Nawa ne kuɗin magani? 6,500 ne. Muna karɓar transfer? Muna karɓar transfer. Na gode. Allah ya saka miki. Idan yi wa mai transfer sai ki bani da Allah ya biya miki bukatun ki da Okay, to alkhairi. ba damuwa. na tura ne. Okay, gashi ya shigo ne. Na gode Hajiya. Na gode Hajiya. Allah ya kiyaye ni. Allah ya tsare. Na gode. Haka yanzu aka ɗauki kanuwa ka yi na gama da ita. To shikenan. Mun gode. Ba ka gode sai. Next time kan kuna yin haka saboda bai da kyau ai. Hajiya yanayi ne. Ai ba wai da son mu bane. Ba na yi sai mu zo mu karɓi magani. Allah ya kare.